Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau karatu mu tashi ne akan mataki na 16 a bangaren bazdahu. A baya mun yi magana akan nari, hawa'i, ma'i da turabi, cewa nari wuta ne, hawa'i iska ne, ma'i ruwa ne, turabi ƙasa ce. To a nan ne mataki na 16, shi kuma za mu bambance wuta ɗin, wato nari kenan, saboda kowanensu da kalolinsu duka. Hawa'in wato iska kala-kala ne, da kuma ma'i shi ma kala-kala ne, da turabi shi ma kala-kala ne. To nari a farko dai tauraron kausaji shi ne wutan gobara. Dalili kuwa digon narinsa a buɗe yake, sannan hawa'insa a buɗe yake, saboda iska ne ke hura wuta. Sannan turabin kausaji a buɗe yake, kaga saboda a takaice dai ita wutar, saboda bai yiwu a kunna wuta a sama. To sai tauraro na biyu rahika ita ce wutar walda, saboda narinta a buɗe yake, bai buƙatar iska. Sai kuma nari na uku wato nasaratul karija, tauraron tara, ita ce wutar murhu, saboda tana buƙatar iska. Idan babu iska ba za ta huru ba, shi sa aka ga hawa'inta yana a buɗe. Sannan sai nari na hudu wato jama'a, ita kuma tana magana a gidan shida ne, sannan a gidan ƙabla kenan. Idan muka duba narinta a buɗe yake, kuma ma'inta yana a buɗe. Ita kuma wannan narin yana a buɗe yake, kuma ma'inta yana a buɗe. Ita ce wuta mai ba da sanyi, ita ce wutar annabi Ibrahim, kaga kamar wutar fanka kenan, ko kuma AC ko wutar firij. Wato ita jama'a kenan, dalilin da sa take magana a gidan shida kenan. To sannan sai taurarin hawa'i, su kuma taurarin hawa'i su ma guda hudu ne. Akwai humra, ijtima'i, rayatul farhi, qali dakili. To ita humra ita ce iska ce ta guguwa, dalili kuwa iya hawa'inta ne kawai a buɗe. Sannan sai hawa'i wato ijtima'i, tauraron 11, shi kuma iskan damina ne, mai rushe-rushe da ƙone-ƙone, kuma mai rushe-rushen ɗakuna, yana ɗakuna na yawan faɗuwa, da kuma rushe-rushen ginoni. To sai a ce kuma sai idan haka ya faru sai a ce ya yi gyara. Dalili kuwa hawa'insa yana a buɗe, kuma ma'insa yana a buɗe. Kaga kenan iska ne na damina, saboda ma'insa yana a buɗe. Sannan hawa'i na uku rayatul farhi, iska ne na lokacin bazara, wato lokacin sanyi. Amma idan zaka hau jirgi yayi sama a wannan lokacin, sanyin ba za ka ji sanyi ba, saboda kaga hawa'insa yana a buɗe, ma'insa yana a buɗe, sannan turabinsa yana a buɗe. Kaga kenan iska ne na lokacin sanyi, kuma daga ƙasa ne sanyin ke fitowa. Sannan saboda a ƙasa ne take sharafinta. Sannan hawa'i na hudu shine qali dakili, tauraron 15. Shi kuma qali dakili iska ne na guguwa, a kowane lokaci yana iya kasancewa, ba ruwansa da rani ko damina. Dalili kuwa shine idan muka duba hawa'insa yana a buɗe, gundarin iskan kenan. Sannan turabinsa yana a buɗe, iska ne mai ƙarfi, guguwa kenan, saboda zaman turabinsa yana buɗe, shi yasa ya zama mai ƙarfi sosai. Sai taurari na ma'i. To taurari na ma'i su ma guda hudu ne. Akwai ɗariƙi, tauraron 5, akwai sa'ili, tauraron 13, akwai ƙabla karija, tauraron 6, sannan akwai bayala, tauraron gidan 4. To tauraron na ɗariƙi na gidan 5, shi ɗariƙi ruwa ne, misali wanda baya zama guri ɗaya, kamar ruwan kogi wanda tafiya yake yi salat. Dalili kuwa shi ɗan gidan tafiya ne kowane lokaci. Sai kuma sa'ili, shi kuma ruwa ne na kwalbati, irin ruwan kwalbati na unguwa wanda ake yi masa pipe, kamar ruwan ƙazanta, ruwan gota kenan, amma kuma ruwan ba shi da amfani.
sai kuma tauraro na 4 cikin taurari ma'i shine qabla kharija. Shi kuma ruwa ne na sama, saboda yadda narinsa yake a buɗe shi yasa ya zama ruwan sama. Kuma ga ma'insa a buɗe, idan kuma ya zo a sama kuma sai ya taru a ƙasa, shi yasa ya zama a wannan ma'i ɗin. Sannan sai ma'i na ƙarshe wato bayada, shi kuma ruwa ne shi kuma ruwan bayala ya ƙunshi ruwan kogi, kamar ruwan fadama, kamar ruwan da suke dai zaune a gu ɗaya. Ruwa na bayala kenan. Sai kuma taurarinmu na ƙarshe wato taurarin turabi, muna da su ma guda 4. Akwai inkisu tauraron 8, akwai iskafi tauraron 10, sannan akwai nasaratul dakila tauraron 12, sannan akwai naqiyal hadi tauraron 14. To tauraron inkisu tauraro na 8 shi kuma inkis ƙasa ne na yashi, sannan iskafi shi kuma ƙasa ne na taɓo, sannan nasaratul dakila tauraron 12 ƙasa ne irin na turbaya wadda muke takawa. Sannan turabi na ƙarshe shine naqiyal hadi, shine tauraro na 14, ƙasa ce ja wadda ake samun manyan dutsuna, shine ƙasar da ake